Masu kawo da sauraro kasance tare da Muhammad Sani a cikin shirinmu a wannan rana. Da Hausan aka ce ammari matacce. Ammari matacce. Ni na tunanin kalmar nan ma ban taba jin ta ba. A ba malam. Ammari matacce da Hausa. Wannan magana da kamar fa nake ga wanda ya mutu ne aka ce dawo ko ba Hausa ba. Abu baka sani ba kai ma? Kai wannan kana a tambayoyi A tambaya ammari matacce ya mutu. Ya mutu? Ya mutu wala. Kai yaya. Da Hausa aka ce ammari matacce. karin magana ne Na Hausa ba. ammari matacce kaza sani Kun gani ko? A'a. Kyale shi. Sai muke ammari matacce me ake nufi? Ni na ga kaddara ku ji min yarinya. Kwata kwata biki sani ba. Aka ce ammari matacce. To ammari matacce. Sai ya mutu. Ka rabu da shi kawai. Sai ya mutu? Yi mana to da aka mare shi sai ya mutu. Allah da Hausa aka ce maka ammari matacce. ammari matacce ni dai ana wasani na a banza kenan tunda ba ji zai yi ba Shi mataccen? mana to bai ba ji zai ba Maka ammari matacce me ake nufi? ni fa ba wushi bane ka gani ba lalle in gana Hausan ka ba Karin magana ce ta ba a cikin Hausa kake ba? ammari matacce Allah ban sani ba Wata magana rantsuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu masu kallon mu da sauraron mu wato ainihin kamar yadda kuka ga an fafata akan wannan tambaya wadda aka yi mai taken ammari matacce babu wanda ya bada amsa akan ta to kai tsaye dai amsar ita ce ammari matacce domin mai rai ya shiga taitayinsa wannan ita ce amsar ku ci gaba da biyo mu a sati mai zuwa domin ganin irin shirye-shiryen abubuwan da za mu kawo muku insha Allah.